al'ajabin Bermuda Triangle. A yau za mu yi magana akan ɗaya daga cikin manyan al'amura da suka zama masu ɗaura kai ga mutane fiye da shekaru 100, wato Bermuda Triangle, ko kace alwatikan Bermuda da Hausa. Bermuda Triangle wani yanki ne a cikin tekun Atlantika da yake tsakanin jihar Florida ta ƙasar Amurka, Puerto Rico da tsibirin Bermuda. Wannan yanki ya shahara da sunan Triangle of Death, ko kuma kace alwatikan mutuwa, saboda yawan ɓacewar jiragen sama da kuma jiragen ruwa a cikin yanayi na ban mamaki. Ɗaya daga cikin shahararrun labaran Bermuda Triangle shine na Flight 19. A ranar 5 ga watan Disamban 1945, jiragen yaƙi guda 5 na Amurka suka fito horo daga jihar Florida, amma dukkansu suka ɓace, babu wani labari har yanzu game da su. Abin mamaki ma har da jirgin da aka tura domin ya ceto su, shi ma ya ɓata-ɓat, babu labarinsa, babu wata alama tasa. Wannan lamari ya tayar da hankalin duniya, kuma ya sanya Bermuda Triangle ya zama waje mai ban tsoro ga mutane. Sannan akwai labarin ɓacewar USS Cyclops da ya faru a shekarar 1918. Wani babban jirgin ruwa na Amurka mai suna USS Cyclops ya ɓace a cikin wannan yanki tare da ma'aikata fiye da 300. Tun da suka ɓace babu wani labari game da su har zuwa yanzu, sama da shekaru 107. Wannan shine mafi girman ɓacewar jirgin ruwa a tarihin Amurka. Amma me ke faruwa a Bermuda Triangle? Ga wasu daga cikin abubuwan da aka fi magana a kai. Na farko, guguwa mai ƙarfi ta hurricanes. Wannan yanki yana cikin Atlantika, inda ake samun guguwar teku mai ƙarfi da haɗura masu tsanani da zai iya janyo hatsari cikin sauƙi. Sa'annan akwai gas methane. Wasu masana sun ce akwai iskar methane da ke fitowa daga cikin teku wacce ke iya sa jiragen ruwa su nutse cikin gaggawa. Sa'annan filin maganaɗisu, an rawaito cewa a yankin akwai matsaloli na maganaɗisu da ke rikitar da alƙiblar akalar na'urorin jirage. Sai kuma aliens. Akwai masu imani cewa wannan waje na da alaƙa da baƙin halittu daga sararin samaniya da suke sace jiragen. Sai kuma na ƙarshe, akwai masu ganin cewa yankin yana da alaƙa da bataccen birnin Atlantis mai tarin al'ajabi, wanda shi ma za mu yi bayaninsa nan gaba in Allah ya so. Duk da waɗannan labarai, akwai masana da ke ganin cewa Bermuda Triangle ba wani waje ne na sihiri ba. Suna ganin cewa saboda yawan jiragen sama da jiragen ruwa da ke wucewa a yankin, to lallai dole hatsari yayi yawa a wajen. Amma abin da ke ɗaura kai shine yadda wasu daga cikin waɗannan ɓacewar suke faruwa, abin ya saba da al'adar ɗan adam. To masu kallo, shin Bermuda Triangle wani abu ne na yanayi da ba mu fahimta ba har yanzu, ko kuwa akwai wani sirri da har yanzu duniya ta kasa gano shi? Ku bar ra'ayinku a comments, ku danna like, ku yi subscribing domin samun ƙarin labarai masu ban al'ajabi irin wannan daga wannan tasha tamu ta Aslim TV. Sa'annan ya za ku ji idan na baku labarin wani waje kuma da ya fi wannan sarƙaƙiya a wannan duniyar tamu? To sai dai wannan labari ba na yanzu ba ne, ƙila sai wani lokacin.